'yan mata a tunaninki wani irin kalan samari 'yan mata suka fi so? To ni kamar ni gaskiya na fi son saurayi wanda ba bai fiye tsawo sosai ba, mai gashi saje, mai kasin ba, mai dan jiki hakan nan, sa'annan wanda yake tara gashi yana form yana sa matsatsan wando. Samari sun fi so. Ai gaskiya an kace samari kace wanne ni na fi so. To wani irin kalan mace ka fi so? Na fi so irin bomb shot din nan. Ka gani? Irin a dan sa sleeveless din nan, ka gani irin dan ana dan ba wai a dan rufe gaba ki dan rufe abubuwa ba, a dan nuna irin na fi so wallahi. Kawai a sa a nan ka a dan sa wani riga haka dan nan abu dai, ka gani sa dan sa irin tight wando haka nan haka. Duk irin matan da na fi so. Ai shine. Ke kin ji irin matan da ya fi so? Na gode.